hula a kasa an kera ta da balma, ta zinare an rubuta
tasirin nan nake so na sa'aya ya ilahu ka bani basira in ta jero su ba ƙarya baitukan da na fara Allah taimakan kuwa wace hanya ban iya ma Allah dan annabi mai girma kuskuren du da ke ciki a shafe dan madaniya Fadima yar gidan Mahmudu Atika ko Shamsiya a ƙara bani baitukan yaban Shamsiya nan ma aiki ne a ƙara ban abin da zan yi hidima wasanin sai cikin tadu zan ci gaba mahaɗe ta biyu a ƙara san annabi shugaba karkumanta ni ɗan ahbabbi zukar studio ne na nura mai annabi da sharu sani ba ƙarya ma ƙarshe zan rufe da salati wanda kake azalma wanda tun bayan buba ba halitta shi kake yi wa ƙarawa ainihin